Barka da warhaka. So yanzu ina so zan nuna mana ne a gurguje yanda za a yi transfer daga wani wallet zuwa wani wallet. So yanzu wannan Binance ne. Ina so zan turo wani coin daga Binance can zuwa nan exchanger din. So kafin mu fara, duk wanda bai yi subscribing din channel din nan ba sai ya daure yayi subscribing kuma ya danna mana alamar ƙararrawa insha Allah. Saboda in aka sauke sabon bidiyo zai samu ya gani. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga mu je wallet. Gashi nan anan an rubuta wallet ba, so shi za mu taɓa. To sai mun shiga wallet sai a zo deposit din nan. Gashi an rubuta deposit sai mu taɓa shi. So idan muka taɓa deposit sai mu duba wani coin muke bukata. Ga sunan da yawa kala kala. To kawai idan wanda kake nema baka gani ba, amma yanzu wanda ni nake so zan yi wannan din gashi nan anan. Gashi nan wannan ne TRX. So in baka taɓa yin search ne ba zai nuna ma ba, sai ka shiga sama can gashi nan akwai search sai ka rubuta gashi nan ya zo TRX, ma'ana Tron kenan. So sai a taɓa shi. To yana da network kala kala. Sai mu zaɓi mai TRC20 din nan. Shi za mu zaɓa. So na ɗauka gashi nan ya kawo wajen da za su address. So za a taɓa shi. Gashi nan ya kwafu. Shi kenan mutum sai ya tafi can. Kawai idan mutum ya back sai mutum ya je can. Already gashi nan ɗayan exchanger din sunan shi Bybit. So yanzu gashi nan sai a zo a shiga wajen asset din nan. Gashi nan a ƙasa inda aka rubuta asset ta gefen nan. So mutum zai shiga wajen. So kana shiga sai ka zo kawai ba tare da ɓata lokaci ba, ka zo ka taɓa wajen spot din nan. Gashi nan wajen mai account. To sai ka danna withdraw. Ga withdraw nan anan. Kana dannawa sai ka duba me ake da shi. Ina da Tron ko TRX gashi nan. So shi za a taɓa, tunda na ɗauko address din already. Shi kenan gashi nan inda aka ce address din nan sai in paste din abin da na yi copy. So yanzu na paste gashi nan automatically yayi detecting cewa TRC20 ne. Sai in danna maximum ko all. Shi kenan. Idan an danna maximum sai ka danna withdraw. So yanzu wannan ɗin ba zai yi ba sai yana funding wannan ne, yanzu yana spot. So sai yana funding ne zai fita. To yanzu abin da za a yi, za mu yi transfer. Dole sai mun yi transferring ɗinsa gashi nan transfer. So in muka taɓa shi transfer gashi nan. So zai zama spot funding gashi a saman nan. Tunda yana spot daidai kenan. Za mu kawo shi zuwa funding. Amma idan mun turo ne daga wani waje za mu yi trading, mu siya abu mu ajiye shi saboda ya ɗan yi ƙaru mu siyar, to zai zama yana spot ne. Yanzu tunda cirewa za mu bar shi a funding ne. So shi kenan sai mu taɓa USDT nan sai mu kawo shi wajen Tron. Sai mu danna maximum sai a danna confirm. So yayi, sai mu zo mu sake danna withdraw din. Tunda abun namu ya riga yayi. Sai mu zo mu danna Tron TRX kenan ba. Sai mu zo mu yi pasting din abun da muka copy yanzu. So network namu dama TRC20 ne. Sai mu taɓa. Okay, za mu taɓa funding. Yauwa sai mu taɓa all. Masha Allah sai a danna withdraw. Sai a danna confirm din nan. To danna confirm ya tambaye mu sa email. To yanzu za mu je email sai mu ɗauko lambobin nan mu zo da su. So ga lambobin nan. Idan kai copy sai ka tafi email. Sai kai pasting ɗinsa. An yi pasting sai kuma mu je mu nemi na Google Authenticator. Sorry. Google Authenticator shi security ne wanda unique security ne, yana canjuwa duk wani lokaci. Bayan wasu seconds haka yana canjuwa. So yanzu gashi nan wannan number ne. Gashi nan na copy number 556357.
6 7. So sai a danna confirm. Shikenan. Yauwa ya tafi shikenan alhamdulillah sai a danna OK. Sai mu jira. Yanzu zan danna pause. Idan ya nuna mun confirmation cewa ya tafi, in ya so sai mu ci gaba. OK. Na ga ya nuna mun notification a can sama. To zan je in duba Binance ko ya riga da ya iso. So gashi nan balance ya nuna ya canju ma. So ya nuna cewa ya iso kenan. Sai in zo wallet gefen nan. Na zo wallet. Na taɓa sama can gashi nan ga spot. To in ka taɓa a nan ne mutum zai ga abun nasa. Da yake turowa aka yi zo nan ko. OK gashi nan anan. Gashi nan ya iso. So gashi nan 48 dama 49 ne. Akwai charges da suke yi na guda ɗaya. So sai sa ko da kana da wani abu in ka ga charges ɗin da yawa ne na transfer ɗin ka mai da shi zuwa Tron. To Tron ƙwaya ɗaya za a ɗauka. Shikenan. To yanzu insha Allah gashi nan ya iso nan. Sai wani lokaci kuma in akwai sabon abu zan sake yin bidiyo akai insha Allah. Kar a manta a yi subscribing. Masha Allah na gode.